Ah ah, malam lafiya, me ya kawo ka gidana kuma? Lafiya lau. Ah ah, umma. Koya Allah ne gidan gabaro. Kai. Eh, abakina. Me ya kawo gidana? Irin wannan garan dan dorin bomar dara gamu. Me gida wallahi bara wani wannan da kake ganin su munafiki ne, me ya kawo shi gidana? Wajen ka san ita wannan din. Eh, ka san akwai kawarta. Na'am. To kawarta ta kawar kanwar baba mace. Na'am. Eh, to yini aka ce mun zo mu fadi suna. Wannan fada suna kai. Eh, da fada suna kuma ina ga ina tare da ita. Kuma shine ba za ka nemi mijina ba, za ka zo mini gato da kai cikin gida? Ba zan gaya maka. Na'am. A zahirin gaskiya mutum ko uku dai uban kudi da shi, in za ka zo gidan sai ka mana bayani. Eh. Za ka zo ka cikin. Kware kuwa. Ka gane ko? Ni da naga wai kawai. Ba za ka fado gidana kai tsaye ba. To. Ba tare da ka tambaye ni ba. To. Ka gane? Kware kuwa. To musulunci bai kawo wani addini ma bai halatta wani abun ba. Gaskiya ne. To ma ka tattara ka bar man gida. To da Allah ina son da mu dan magana da ita. Eh, tura. Eh, ni da mun. Ito na din? Ba tata? A'a. Ba tata? Na gida kara musu. Ba tata? Ken ga da Allah mun gida. A'a. Barno. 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 Ka mana. An abin da sai na zo na. Eh. Kada ji ko? Eh. Dan nan da muka hadda kai. Ina da goma hannu kada kin kike lafa. Eh. Nake muka zan zo gidanka. A yau ba za ka.